Makarantun gwamnati suna cikin tashin hankali a garin Adamawa saboda yaƙin Boko Haram da ya daɗe da faɗaɗa a jihar. A cikin wannan shiri na musamman za mu yi duba da yanayin makarantu da kuma walwalar malamai sannan da kuma sauran buƙatun ilimi a jihar. A cikin wannan shiri za ku ji tattaunawarmu da shugaban malamai da kuma wasu shugabanni na fannin ilimi a jihar ta Adamawa. Yaƙin Boko Haram dai ya yi wa karatun boko karan tsaye a wasu sassan jihar a baya, kamar su Mubi da Madagali, inda a shekarun baya ƙungiyar Boko Haram ta ƙwace iko da waɗannan garuruwa. Wannan ya sa neman ilimi ya ja baya a wasu yankunan jihar, saboda sai da aka rufe kimanin makarantun kwana 24 a jihar ta Adamawa. Maiduguri Stephen shi ne shugaban ƙungiyar da ke baiwa ilimi kulawar gaggawa a jihar ta Adamawa. Dama kafin ma wannan rikici ta Boko Haram ta iso mana, mun tarar cewa an samu makarantu da yawa an konar, an samu malamai da yawa sun gudu sun bar garinsu, makarantu an rufe, garuruwan da ba a samu tashi hankali ba, kuma wayannan mutanen Boko Haram ba su shiga ba, sai aka samu makarantunsu masu samu wahala domin an zauna a makarantun ne, so ba karantarwa kenan. Misali a kamar lokacin a Gire akwai makarantar da ake kira Gire 1, gaba daya mutane sun cika duk makarantun cikin Gire, cikin Yola da Fofore akwai makarantar da har yanzu akan samu yan gudun hijira a ciki. Tawagar 'yan jarida ta kai ziyara a makarantun jihar ta Adamawa waɗanda suka haɗa da firamare da kuma sakandire. Sai dai abin da muka fuskanta shine a makarantun jihar, makarantun sakandire da na firamare suna amfani ne da azuzuwa ɗaya, sai dai a canza lokutan zuwan makarantar. Wannan na nuna ƙarancin azuzuwa da ma makarantun su kansu a jihar ta Adamawa. Wannan wani ƙalubale ne babba a fannin ilimi. Shugaban makarantar Yelwa Firamare, wadda aka kafa a ranar 1 ga watan Yuni shekara ta 1965, Malam Musa Isa, ya yi mana ƙarin haske kan cunkoson azuzuwa da rashin kujeru. Bai kasa 17 ba, ɗalibai suna zama a ƙasa. To banda firamare din, akwai sakandare aji 1 zuwa aji 3, jiniyo kenan, akwai siniyo aji 4, 5, 6. Duka a wannan makarantar muke. Muna amfani kuma da ajujuwan. Za a yi kuma kaga ɗalibi ya zauna a windo, malami ma bai samu kujeran da zai zauna ko da ya dan ba da darasi ya zauna ya dan huta kafin wayansu mintuna kuma babu, sai dai malami ma ya yi shi a tsaye ko kuma malami ya zauna a windo, ɗalibi ya zauna a windo, malami ya zauna a windo, ɗalibi ya zauna a ƙasa. So kaga a nan darasi ba zai yi kyau ba, yadda ake son ɗalibi ya ɗauki darasin din ba zai yi ba. So muna buƙatan kujeru, kamar gidajen saman nan guda 4 suna bukatar renovations, don wayansu classes din ma za ka samu babu masilin, babu abun zama, window babu, kofa babu, gage-wage. So kaga abun yayi yawa. So muna roƙo gwamnati da su sake wayoyin makaranta. Gidajen saman nan su ne suke ɗauke da majority classes. Muna da class 24. Class 24 nan za ka samu class bai wuce 2 ne zuwa 3 su ne fa wanda suke da kujeru, sauran duka babu kujeru, winduna sun ɓaɓɓalle, gaba ɗaya gidajen saman nan guda 4 suna son renovation. Sai dai Malam Musa Isa ya bayyana mana yadda ya samu makarantar a baya da kuma ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin ganin ta gyara wannan makaranta, inda ta yaya ɗalibai da dama wanda wasu a halin yanzu sun samu halin faɗa a ji a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mun samu babu kujeru, in an yi ruwan sama sai dai a sallami yara su koma gida, yara suna zama a ƙasa, ruwa na shiga ajujuwa. Duban da muka yi mun ga wasu ɗalibai a ƙasa suna ɗaukar darasi, haka zalika ga wasu cunkoson ɗalibai a azuzuwan da ke buƙatar gyare-gyare. Shin ko yaya malamai ke ji da yanayin koyarwa a irin wannan yanayi? Mun zanta da malamai. Gaskiya a yanzu haka ko su classes ma da ake buƙatar kujeru. Wasu yaran suna zaune a kujeru kuma ƙasa. Kujeru ne ana yi marasa kyau. Kamar da na gaya malazu, wani kujeru an yi baya kai rabi. Sun shaida mana cewa ana biyan su kuɗin albashi a kan kari, amma kuma wajen biyan kuɗin hutu da ƙarin girma an bar su a baya.
Bayanin da suke mana shine yau kimanin shekaru 14 rabon da a yi wani malami ƙarin girma wato ma'ana promotion a jihar ta Adamawa. Malamin firamare in ban yi kare baya shekara 16 ba promotion a Adamawa State. Kwanakin baya sun yi magana akan cewa za a yi an yi manna about by implementing ba. Ka gani wannan abun yana kashe kwarin gwiwa ma malami. Me bukatan malami dama a biya shi albashin shi a taimaka masa gun promotion nashi to kaga idan har ya samu wannan abun ba abun da zai hana shi aiki amma har ga Allah muna bukatan a biya mu wani sakokin mu abin da kama irin su live grant mun manta mana biyan live grant dubu an zan baka 19 ko 20 kana da iyali da zai kai ka ba wata sa'annan kuma ba kare na kowane shekara ya kamata malami zai ga albashi shi ya dan karu ko da kaɗan ne ya kamata ya karu amma sama da shekara 10 abinda kake karba tun shekaru 10 ko fiye da 10 da suka wuce har yau shi kake karba kuma an ka fita gari komai ya karu. Abin tambaya a nan shine kowane kokari jagororin malamai suke yi na kwato musu haƙƙinsu. Rodney S. Nelson shine shugaban jagororin malamai na jihar ta Adamawa. Ƙarin girma a gaskiya muna a baya kwarai da gaske. Muna muke a matsayin mu na jagororin malamai shine ɗaya mun jawo hankalin gwamnati ta sani cewa muna da wannan matsala na tsawon shekaru haka wadda kuma ba wai kawai mu gaya ma gwamnati ba mun sponsorin fita ba sau ɗaya ba saboda a zaga a yi ma malamai interview a tabbatar cewa an ƙara musu wannan ƙarin matsayi mu kungiyar mu ta sponsorin an je an zagayo an samu a sunayen waɗanda ya kamata a ƙara musu girma so mu ba mu just yi shiru kawai ba muna magana hatta mun ba da kanmu ma har yanzu cewa idan akwai abun da za mu iya yi don a tabbatar cewa wannan ɗin ya samu biyan bukata za mu iya yin sa so kullum kuma babu program da muke yi ban faɗakar da gwamnati a kai ba babu taron da kuma za mu je wadda mun sani akwai jami'an gwamnati ba mu gaya musu ba a fari a dalilin da aka nuna mana shine mun ce in babu kuɗi ba mu karɓan promotion to amma mun zo mun duba mu karan kanmu mun amince mun ce to ko da takardan a bamu kamin kuɗin ya biyo baya a yanzu ma takardan bai fito ba kuɗin ma bai zo ba. A nasu ɓangaren wasu ɗalibai sun bayyana mana irin rashin jin daɗin da suke ciki na rashin kujeru a cikin aji da kuma irin halin da malaman suke ciki. Ina neman alfarman gwamnati ta dinga ba malaman mu haƙƙinsu in akwai wani haƙƙinsu da yake wurin gwamnati ta taimaka. Mai sauraro kar da dai ka manta kana tare da Fuskar Labarai TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha to kar ka manta da ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shirin mu da zaran mun ɗora. Sai kun ji mu a karo na gaba.